da a ce ne abin da ba kowa kurkuku ko ba prison din da zama a bar ni in koma kurkukun da zama saboda can zai fi min saboda nan din wahalar da nake fuskanta ta fita can ga abinci ma sai na saya ruwa sai na saya. Ni ne Gambo Muhammad wanda muka yi rikici. Ni ne Gambo Muhammad wanda muka yi rikici tun shekarar 2000 a kwanar Jaba. Wanda muka yi rikicin da shi ya mutu. Shi ne aka kama ni aka kai ni kurkuku sai da na yi shekara 20. Aka yi min hukuncin kisa na yi shekara 12. Sannan aka zo aka mayar da ni ɗaurin rai da rai. Shi ne da na haɗa na yi shekara 21 kenan a kurkuku. To daga baya kuma aka zo aka sake ni sakamakon wannan annobar corona da aka yi da kuma zaman lafiya da muka yi da masu gida. Da tambaya na zuwa gida, to bayan na zo gida na tarar da tambaya na zo gida, to bayan na zo gida na tarar mahaifina ya rasu. Gidanmu na gado ma an sayar, inda zan zauna ma babu shi, sai gidan mijin yata ba nake kwanciya yanzu. Na ce to in haka ne ma a bar ni in koma kurkukun da zama saboda can zai fi min, saboda nan ɗin wahalar da nake fuskanta ta fita can. Ga abinci ma sai na saya, ruwa sai na saya, duk wani abu na amfani sai na saya. Kuma ni ba wata sana'a ce da ni kwakwara ba. Sai na koma gidan yarin na ce a bar ni in koma gidan yarin na zama. Ma'aikatan gidan yarin suka koro ni. Har yanzu babu wani taimako da ya zo wurina. Har wata mata ta nuna tana so na sakamakon karatun Ƙur'ani da aka ce na yi. Ta ce za ta aure ni. Shi ma wanda na kashe ɗan uwan nasu mun haɗu da su kuma mun gaisa da su lafiya lau. Ba wata matsala ni da su yanzu. Ina zuwa kuma ina yi masa addu'a a kabarinsa. Kuma dama can tun ina kurkukun ina yi masa addu'a. A zaman da na yi a gidan yari akwai sana'o'i da ake koya wa mutane. Amma ni karatun Ƙur'ani na tsaya na koya. Ina makarantar masallaci kullum. Ni dai gaskiya in dai ba wani taimako ne ya zo min ba a yanzu halin da nake ciki. Gara ma zama na a can. Saboda can ɗin ya fi min. Tunda kullum ina cin abinci kuma ruwa lafiya lau. Ba ni da wata matsala da masu gidan kuma ina samun abinci su uku ina ci a rana. da masu gidan ko na samun abinci su uku na ci a rana.